nacional e internacional. Mun samu tattaunawa da shugaban shahararren kungiyar nan ta taimakon kai da kai a cikin Jamhuriyar Nijar, inda wannan kungiya kafin yanzu a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar, inda take ci gaba da taimakama 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar masu zama cikin gida Nijar da ma ƙasashen waje. Inda mun tattauna da mai girma shugaban wannan kungiya domin mu ji manufofin shi na wannan kungiya da gurin shi na wannan kungiya, inda za ku ji cikakken firanmu tare da irin abubuwan da ya bayyana muna. A takaice, na samu tattaunawa da shugaban wannan kungiya wanda ya kasance cewa shi ne a farkon fara buɗe wannan kungiya, kuma shi ne president ɗin wannan kungiya. Inda wannan kungiya ba wai a yau bane aka kafa ta, jama tana gwagwarmaya a cikin ƙasar mu ta Nijar. Kace dai ba wani ƙarin bayani da zan muku, dukkanin za manufofin kungiyar za ku ji a ƙarƙashin tattaunawa mu da mai girma Mr. President na wannan kungiya, inda mun samu tattaunawa da shi dangane da bayani akan magana kungiya bari akan ta. Aito kamar na farko ya sunan kungiyar ma, mai sauri na son ya sanya sunan kungiyar. Kungiyar sunan ke da faranshi Association de l'Organisation de Taimakon Kai da Kai. Shi ne sunan kungiyar. To kungiyar kamar wane aiki ne take yi? Wane aiki ne kungiyar take yi? Yawa maka sunan kungiyar, abinda aikin ta na farko ne ya ga ai ɗan yar samu ilimi na farko ke nan, sannan na biyu ya na za a yi kuma ɗan yar su koyi ayyukan yi saboda su iya kama kansar kansu. Kin wannan shi ne manufofin kungiyar, domin ƙasa ba ta ci gaba sai ilimi sai da aiki. To kamar daga cikin manufofin kungiya akan tsare-tsaren da aka yi na kungiya, kamar na samu labarin cewa kwanan baya kwan doke wasu matasa waɗanda aka yaye akan horon sana'ar da aka basu ko kuma wani abu makamancin haka. Menene hasken bayani, kuma kamar wani irin horo ne ake basu akan yadda za su samu su tashi da kansu, su ci gaba da kansu matasan? To insha Allah, lallai mun fara da matasa wanda mun koya musu aikin sudir da aikin rigwa, aikin katako kenan. Nan sun kware aka wannan aiki, su ne muka tsaya da rana Asabar 21 ga wannan wata, bikin shagali na cibiyar kungiyar. Ni kama yaro guda 10 takardun shaidar su iya aiki. Wanga wata ga shi da 21 ga yanzu. Za a yi ne. To kamar matasa masu zama ƙasar waje, kamar na ji an ce kungiya an fara ta daga Tawa, kuma a yanzu ta bunƙasa kamar ko'ina a cikin jihohinmu na Nijar, an samu biro-biro na ta mambobi na biro. Inda kamar ma ƙasashen waje ana neman za a kaha mambobi waɗanda su kasancewa. To kamar ita wannan ƙungiya ta kuwa ne irin tanadi ta yi ma masu zama ƙasar waje 'yan Nijar, inda yanzu duba da al'ummar Nijar ko kuma in ce mu 'yan Nijar daga cikin matasa nake magana, daga cikin kashi 100 in kun kalla duk kashi 20 suna fita ƙasashen waje ne. To kuma ƙungiya ana son ta koma a kaha mambobinta a ƙasashen waje. To su na ƙasashen waje matasa wani tanadi aka musu, wani abin za a tallaka akan abin ci gaban su kamar su mazauna ƙasashen waje? Sai masha Allah, wannan tambaya ta da shi sosai. Su matasa wanda ƙasar waje dama a yi abin saboda su, to za a bibiya su har can ƙasashen da suke. Kenan na farko haɗin gwiwa tare da gwamnatin Nijar, yana za a kula da irin zuwan da aka ce sai waje, su matan su koyi wasu ayyukan da kamar su yi tsakanin aiki ko sana'a. Kowane irin aiki na hatta wasan ƙwallon ƙafa, aikin da duk da dai kana sha'awa, to su kasance cewa sai ka saka ta kama maka. In zaman ka san bai yi, ka buƙaci dawowa gida kuma sai ka dawo gida. Kenan za a
kawo musu aka wani aika kuma da gyaran takardu kasance cewa ɗan da sai da sun takardu kamar yadda kasar da cikin kan ka'idodin da ta ara da kuma kasar shi shi suka wannan sharuda saboda ya zama a wannan kasar shi ko aiki ko kuma shi sana'ar da za shi ciki da ya bukaci komowa gida shi komo shi da to kamar yanzu matasa waɗanda suke rambe kafin na ji kun yi magana na zancen a gyara musu takardu da abu makamancin haka domin a samu wani ci gaba makamancin haka amma kuma duk da an yi wannan yunkuri har ma aka ba da umarnin cewa za a kafa kungiya amma wannan kungiyar ba ta yi tasiri ba shin SK kuna ganin taku kungiyar za ta iya maye wannan gurbi ta share matasa masu zama ƙasar waje hawayensu saboda madama masu ainihi masu zama ƙasashen waje babu abin da suke kuke da shi a halin yanzu kamar matsalar takardun nan da yadda ake kuntata musu a ƙasar sai waje babu wata kamar takardar da aka fito musu da ita na zancen cewa su je su yi wanda za ta kare su daga walakanci shin akwai wani tanadi da wanga kungiya ta yi wanda za ta iya kawo ƙarshe wannan abu insha Allah shine da cikin tanade wanda mun kai mu saboda duk kokon da mun kai na farko da kan ka'idodin da kashen mu take su abin da ya shafi kungiya duk sai da mun ka taka su duk mun ka taka sharuɗan da ya kamata ta kwallon cikin kasa a da ita gani da mu ji su yanzu dangantar da wannan yanzu fa ka taka ɗauki ya mi ka da gwamnatin kasan mu da cewa duk da ɗan ya ce mun kwakwalo mun san waye ne shi kuma ya samu takardar da ya kamata ta ba shi kariya a tsarin da suka dami insha Allah kamar yanzu mi za ku ce akan matasa masu zama ƙasar waje suna koke akan matsalolin takardu da wani abu makamancin haka wace shawara za ku ba su ya ne kamar wace shawara za ku ba su matasa masu zama ƙasar sai waje matasa masu zama ƙasar sai waje mu shawara da za mu ba su shi ne na cewa kubar gida gida ta tare shi kasan da sanin cewa kasan da ka zo kasan da wata ku ba ku ka zo zaman babanci ne kenan duk abin da za ka yi shi kasance cewa kuma ɗan ya sha da ta da hankalin sha'ira kenan na farko mu abin da muke so zama ko da abin da ya kasance cewa kasan nan ba da su to a fahimci ko ka kasan nan kan ataka ta wannan shi ne zai samu ci gaba kuma ka yi zaman rayuwarka ka dawo da Allah sa ka san abin da ka samu to kai ne kai ka kawo gida farko ni dai kun ga da ni ne ka fara kuma da taimako Allah ne ka fara ibada ta na ta fara ni da din da arziki ba ya da irin hada yanda matashin musulmi ciki kuma Allah yana da arziki ya aiwa mana da aiwa da yawa ma saboda rishin kula da tattalin sun cike sun shaka mu illa to shi sai su daukar da rayuwa ta akan gaba wannan kungiya kuma ana cikin shi kuma da aka zo aka yi da kungiya ba ta gida ni sai na da gida na ya zama shi da kungiya ban ci na ba da gida na kuma na ba da yara ban ci wannan kuma har yau ni ba da wani wuri a can sun wata wani wanda su yi masu gani da shago suna da hannu kuma har yau na ba da shi domin a gobe a hankali kenan abin da muke kira su gwamnati da kama mana saboda mu biyan ta ka gane ko kuma sai ka gina banka sa'annan da sai kuma za ka san moriyar shi da gwamnati da ta kama mana to sai ka zo ka shi kuma mu biyan ta muna da aiki yi da abin da kake shi ne in kasa za mu yi ba ta kaga kin kan ta ma da ta gwamnati za ta samu sauki wanda al'amari ya sai tabbata to za ta samu saukin kuma da mulki saboda an kuma da mulki suna da aiki da su aikin da an naka da kare su da kula da lafiyar su to kamar su masu zaman nan kasai sai waje su ma akwai waɗanda sun ka yi yunkuri ko kuma waɗanda sun ka kafa ƙungiyoyi waɗanda kafin yanzu sun kafa ƙungiyoyi inda ƙungiyoyin nasu har yanzu ba su kawo wani ci gaba da matasa suke nema ba kuma su a nan sun hana ma ruwa gudu ko kuma in ce kamar
sun hana ma abubuwan su yadda ya kamata ko kuma sun yi yunkuri ne don su kawo abin da suka yi niyya kun ba su cimma burin su ba. Shin eske kuna ganin su wannan kungiyoyin za su iya ba ku dama domin ku ku cimma burin ku da kun kasa a gaba? Ko kuma dai ba ku ganin za ku iya shiga cikin aiki? Shi komi na Allah nan har komin sa Allah gaba. Kuma ina ganin da yadda al'umma ta ba mu goyon baya da gwamnatin yadda ta riga da yi. Ba mu yin shakkun ci a wata kungiya wanda za ta kama shi saboda babu ba mu da wata manufa ta mu na kaso da kungiya. Aikin mu bai shahi kashe wata kungiyoyi ne ba. Har yadda mun karo ko har ya kasa ci gaban kowa kai ɗan kai ba da da wata kungiya. To kana da kujera su da kungiya. Gidan ta zo don ta magana a dawo yi ma na tsakanin kungiyoyi. To daga ƙarshe ne ƙarin bayani gare ku. Da shawarwari ga dukkanin mai ƙarin bayani kan. Mu shawarwari wanda a gare mu shi ne a kan cewa duk wanda ke kishin ƙasa, duk wanda ke kishin gida, ya kamata su sa hannun su da kungiya. Da shawarar shi da dukiyar shi da duk abin da ya san wanda ya kamata su kawo tunanin shi game da ci gaba wannan kungiya, saboda kungiya ta da ta shahi gidan kowa kowa a Nijar. To ta a tashi da bari a jikin Nijar. To kamar ga mai shawarar shiga kungiyar ko kuma ga mai shawarar shi samu wani ƙarin bayani akan kungiya ta ina ya kamata ya tuntube ku ko kuma ya same ku kamar irin shafukan zumunci ko kuma za shi yi amfani da lambar ku ta WhatsApp ko kuma dai ƙanƙana akan mai neman ƙarin bayani akan haka. Zai yi amfani da wani lambar mun ta WhatsApp ko kamar wata lamba da kake da ni yadda nake kira yadda nake WhatsApp da ita kuma kowa tana rubuta kowane lokaci kuma sa'annan akwai nimero ɗin mu na email shi a nan ga collectin gmail ɗin ku nan za mu wasa shi ga da duniya kowa shi gane shi. Ok, kwa da kai da kuma idan kuma mutum suna da gudunmawa da ta shaye da bukita domin ana tsare wannan tsare-tsare akwai asusun ajiya na banki ɗaya daga cikin bankunan Nijar wanda ake masu yin bank. Kenan dai ga duk wanda yake da shawarar ya sa hannun shi ko ya taimaka akan wani abu akan kungiya in ya tuntube ku akan lambar da ku za ku iya tura mishi da kwant na abin gashi sai abin gashi ko. Insha Allah in shi na da damar shi zuwa kai sai su wannan kwant ke ko kuma shi turo ga wakilin shi wanda an nan zaunar Nijar ya zuba kuɗi cikin kwant ɗin sai shi gura na shirin shi ne. Thank you.